ya ta can. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. القائل لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوكم فحسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت ورب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوكروه وتسبحوا بكرة وأصيلا. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم ومن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسنؤتيه أجرا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله. الذين معه أشداء على الكفر رحماء بينهم تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوريد ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يوجب الزراع يغيظ الكفار. وعلى الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات بمغفرة وأجر عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تهبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يمدون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله بالتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تقضي إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله صلى الله عليه وسلم. واعلموا أن فيكم رسول الله صلى الله عليه وسلم. لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. صدق الله العظيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل إن الله اصطفى من بني إسماعيل كنانة واصطفى من كنانة قريشا واصطفى بني هاشم من قريش واصطفاني من بني هاشم فأنا خير من خيار من خيار وأنا سيد ولد آدم ولا فقر. والقائل آدم فمن دونه تات لوائي يوم القيامة. والقائل أنا سيد الأولين والآخرين يوم القيامة ولا فقر. والقائل أنا أول من تنشق عنه الأرض. والقائل أنا قائدهم إذا وفدوا وأنا خطيبهم إذا سكتوا وأنا مبشرهم إذا يئسوا. والقائل
يزل ربي ينقلني من الأصل الطيبة إلى الأرحام الطاهرة من لدن آدم وحواء إلى عبد الله وآمنة مصفا مهذبا لا تشعر شعبة إلا كنت في خيرهما وما مسني شيء من أمر الجاهلية والقائل أنا محمد صلى الله عليه وسلم أنا أحمد صلى الله عليه وسلم وأنا الحاشر الذي يحشر الناس على قدمي وأنا الآكل فلا نبي بعدي وعلى آله وأصحابه حق أجر الله العظيم أما بعد من يمالمي من يلمامي من يمقدمي نائبهم الإمامون المسلاتي da malaman da suka yi bayani wata ma kafin na zo musamman a ciki ga malam da ya buge mana da addu'a ga malam naibi barista liman da liman nasarawa tsayayyukan wannan sha'ani su ala sabbi su ala saka musu da rai da sauran mutane yan uwa duka wanda na ambata da wanda na ba fata ba da yake taron na manzon Allah ne babu babu mai gaya dukkanmu bakin taron nan kuma dukkanmu taron namu ne a sabbin wani kujera mun da ya ban kujera ba da wannan tsayo yan uwa ban kujera aka ce taro na manzon kujera Allah ban kujera to babu taro sama da shi babu yadda annabi ba abin da yake sama da manzon Allah haka duk abin da ya shafi annabi Muhammadu to ba abin da yake sama da abin babu shi ana da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga kanka wajen maulidinsa wato ka gode wannan Allah na sanka ba ta inda Allah zai guda ma yana son ka kamar ya jarrabe ka da son annabi Allahu alaihi wasallam ana da yawa aka je mun kwana wani maulidi can cikin nasarawa can wani gari kusa da wani ka ce ya bakin nan kar ai mana nace babu ibadar da bata wato da yin ta baya ma tuna lada kamar son ba sallallahu alaihi wasallam ne dalili ita ibadar ta biya ladan kanta yanke saboda san annabi ba ladan da za a baka kai san annabi akwai ne ko amsa ne ba babu ai Allah zai biya ka da san annabi shi sai ka hawa san annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi ne ladan ba akwai ladan kai yanzu da ladan da kake kwaɗayi na san annabi ya wuce Allah ya kara jarabar ka da sarki babu wani babu to dan haka ba abin da za mu ce wa Allah sai mu da Allah ya zaɓe mu ya jarrabe mu ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bai da mu na annabi ya bai da annabi namu shi Allah in ba san ka kusa da shi to abin da duk kake so da duniya sai dauka ita ba ka ce ka tafi can da Allah bai so ya ganka kusa me kake so kudi ya to ne ka mulki ne jama'a ko me kake so shi ne abu abin da ya fi tsada kar ka zubar kusa da wani la kara lafiya in Allah bai son ka koro masa bai so kan karɓi shi zai ta baka tambayi son bakin ka da wani kar ka dame shi da banka wanda Allah yake so annabi ya gyara shi sallallahu alaihi wasallam yan uwa saboda Allah yana son mu ne ya zaɓe mu ya jarabe mu da son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ban da jarabawa yan uwa aka ga wani ma mai sallan ne amma yana inkarin fallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai yanzu nan bai sai saka ka gode wa Allah a shahar a masallaci aka zakuro wani annabi a yi waje da shi a kai shi wuta suratul tauba Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa yarda yana cewa almajiransa tabi'ai kuna kiran wannan suratul tauba mu sahabbai ba haka muke kiranta ba muna kiranta al-fatiha mai tonon siriri la kara lafiya
yake saboda tun da bara ba ta ma fara da bismillah kawai daga sura mai aya 130 turkar ba bismillah bara'atun min Allah wa rasulihi ka ji ka san ba lafiya ba zaman lafiya bane ba Kara lafiya. ta fara da babban bara wato Allah ya yi baran bara Allah ya saka da kai ka taɓa jin karatu da tabara ta ce Allah ya yi baran bara jama'a ga yi kuwa Allah ya yi baran bara Allah da manzansa sun yi baran bara La kara lafiya. daga wanda duk kuka yi wa alƙawari na mushrikai idan da tana hafi da mushriki yasiru fil ardi arba'ata ashhurin wa alamu annahu ghayru mujrimin wa anna la musul karim ya da ku ya wuce a wajen ku wata ku Allah ya ba ku a cikin haraji bayan nan kuma shi kenan wato Allah zai riske ku duk inda kuke ba ku sai ku kuce masa ba kuma sai ya tura gari kowa daga Allah da manzonsa wata bara a samuwa kuma wani baran bara kan samu da larabci ake bara da hausa ake baran bara wa azabin min Allah wa rasulihi la yu'minu hajjin akbar anna Allah bari'un min al-mushrikeena wa rasulihi ba ruwan Allah da mushrikai ba ruwan manzonsa da karatu ya nisa ana jiya kuwa Allah ya dubi mu'minin ya kalubalance su ba sahabban da ke gaban manzon Allah ba maka duk wanda bai amsa mu'mini har alkiyama ta tsaya Allah ya kalubalance shi abubuwa guda takwas a nan yace kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun taraktumuha وتجاهل بشرك بقى ومساكن ترضونها كل تبص Sun cika daidai. أحب إليكم من الله ورسوله وجاهد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. والله لا يملك مفرس. ‘Yan uwa, Allah ya lissafa abubuwa guda da wasu wanda kowanne a ciki an sha kashe ce mutane. gudu wannan insha Allah da kuma Ana ji? An sha kashe mutane akan ɗayan abubuwa ta wasu. Idan dai iyayen da Allah mutum na aka kashe wajen kare wasa za a yi wata safa Allah ka ɗaya sai yawan su Kwarai kuwa. wa abu na uku ya'yan mutum nawa ya tsaya ya ce da a kashe masa ya gwada a kashe shi Allah ya yawa kowa Allah ne ya sa adadin wa abu na uku wani kowa na mutum da yawa zai tsaya ce da a kashe mara ya kowa gwada a kashe shi wa a zuwa mutum da ce da a keta mutuncin iyalinsa matarsa a gara a kashe shi wa a shi ya tuku mutum da ya zai tsaya ya ɗauki kuɗi ta zai kare danginsa ko dai a kashe shi da masu wasu to amma nan da kuma duk wanda dan fashi ya kashe wajen kare kuɗi za a kashe shi haka ne wani darin da shi wanda ba a kasuwanci da mutum da rubuta wasu duk wanda ya wajen kare kasuwanci za a kashe shi Allah kaɗai sun yi wasu wa masakin tardona wani zai tsaya kowar gida ce wallahi ba za a kai ka mutunci gina ba da a shiga gida na sai dai a kashe an yi haka ce a koma ba Sai man kuwa. to Allah ce waɗannan da kusa ka saba mutuwa a dalilinsu in dai kuka fi son su akan Allah da manzonsa da jihadi saboda Allah da to ka tarar da su saurara sakamakon ba zai kyau yan ba da sura ta ci gaba bayan ta gama da mushrikai sai ta fara da mai ya da dama ma da kun idza qila lakum firu fi sabilillahi faqatu min al-barakati tun farkon sura jadi jangan dapat menunjukkan itu pada menunjukkan haram pada maka wannan safar ba ne amma safar na mushrikai na kan kana tafiya kar mushrikai su yi ka ya da ku sai na labari wani bani ana ba mu ne labarin Yahudawa da Nasara amma kan fara kuma wannan da aka fara magana da mu'minan da kashin kansu don me aka mutu da ke dakirewa to ku sani illa dan su ka nasarar Allah in ba ku ke manzon Allah ba Allah zai tabbata shi Allah ya tabbata shi yasa kaga mutum ka ba sani sai da aka zo Ibn Abbas yana kiran sura wato surar tonon sinin sai da wanda ya fa aka fara wankewa a surar siddiqul umma ne sai na Abubakar sai ya sani zuwa da bani shi ya wa kunya
ya kunzani yace da fara wadinu ila afas wa minhu a cikin dai mu'mina akwai munafikai ne kaza akwai ne kaza yace wallahi sai da muka dauka sura ba za ta kare ba sai ta ambaci sunan mu gida gida wa ومنهم من يبخل بالصدقات ومنهم من عاهد الله ومنهم من عاهد الله أنا دي ومنهم أنا دي هو نعم أجتمع الأبقياء الله ومنك يكثر مصدقات سيسجي مسلمك إن أباسوا سيأكل سيكون تصميم الدادك ina yana su kuma su yi bacci a cikinsu don surar ta sauka ita ta shekara tara jihadin ƙarshe da annabi a duniya shi ne yakin tabuka da ya ce a shirya maza ya saba in zai je yaki baya faɗa ko zai faɗa sai ya koyi yakin da wata waki yadda ya zo ci hadisin Bukhari da Muslim hadisin sayyidina Ka'ab dan Malik al-Ansari radiyallahu ta'ala yana cewa mana wa kazata illa warraha bihi bai taɓa yin wani yaƙi ba sai ya koya yaƙi da wanda ba ma'ana saboda munafukai da ke gaban su suna jira in addini za a je su ga kafirai a tare hanya a yi wasu sahabbai illa to don haka in zai tafiya misali yana kamar kefi in zai tafi Abuja sai ya fita bai labarin hanyar da shi ya lafiyar hanyar da suna da lafiyar kuwa kaza da kaza da kaza ya ga ruwan hankali da tafi na so ina za a tafi Jos Jos to ita ce kyawa na ke sallallahu alaihi wasallam ba dan ko wajen ya koya mana shi kan ba zai tafi ba amma shi malamin mu ne mu kuma rauna ne idan ya yi irin tafiya sai ina abin koyi a ciki mun isa ku koya ne? A'a, tun da ko yau na ne bari ya koya mana hatta da barbarin kwatan kai a hannun makiya. Ba a taɓa wanda Allah ya fi so makiya sun ta bai shahadi ya nasa a cikin munafukai da wannan ma wani. Saboda laluran koyarwa, dan an nama ko da da gefen daman ka da hagun ka ga makiya, annabi malamin kai ne ya yi tsare ka kwaci kanka. Da ƙara lafiya. Alayhi salatu wasalam. Sallallahu alaihi wasallam. To, amma wannan yaƙi da tabuka da ke yaƙi ne wanda ya fi kowanne nisa ba a taɓa zuwa jihadi mai nisan da kusa. Dan ana magana ko da tsakanin Rome da ƙasashen Larabawa. Kuma ga shi shekara abinci bai kyau ba, ga ana garjin rana, ga shi ba kuɗi ya fi mutane. Amma kuma annabi sallallahu alaihi ya samu labarin sarki Rome yana shirya dawakai zai kawo hari Madina. A irin siyasar yaki irin na manzon Allah. Idan ya ji makiya yana shirya kawo masa hari ba zama ke kira su gida ba. Riga su zuwa ke sai dai su kishi ya isa. Haki da su bisa da isa. Tattattat. Wato takakkan yaƙi yake musu alaihi salatu wasalam. Ana biyan wa wannan yasa manzana sallallahu alaihi wasallama yace sai yake gaya wa sahabbai yaƙin nan ga inda za a cewa yaƙin nan wani asfar wani munafiki zai ce ya rasu da babban cikin munafikai ya zama shi jihadin nan ina za a je ne ya ce za mu je banin asfar wato ƙasar Rome sai ya ce kai ni kuwa na ji an ce matan su kyawawa ne matuƙa kada in je ni kokari ban da hakuri kan mata wani abu ya haɗa da matan su a ce za mu haddi in an mu haka lallai an fitini izan li wa la taftini ka mun izini in zauna gida kan an fitini ya rasulullahi wannan magana sai da wayi ta sauko wa minhum man yaqulu zalli wa la taftini ala fitnati sakatu wa inna jahannama la muhitatun bihim sai Allah ce a wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin annabi zaka ta ga wasu kace wai kana bin
ai ka ga mu shiga fitina sai dai wani ba ka ba Allah ƙara lafiya. a cikin ta wani wanda bai shiga wanda kai kyau ala ke fitnati saka ana ji Na'am. annabi Muhammadu ne Sallallahu alaihi wasallam. ومنهم من أعاد الله ومنهم حاجة أنا محمد يوم فأتبع بعض الله يجيب ما يكفر بعض إنسا أشكي دكاية الله بعض كمان سا هو الله كان من الجودة نيوم يبغى من أبو جمال سيد بعض يبسوي بعض dan Allah wa Allah ya biso ba kuma Annabi Muhammad. wai ya ba mu abin da ya biso ba a kayansa ka zo ka hada da Allah da bukata bai san gida bai san mota bai san duniya bai bukatar da ya yi dan bayi ne amma annabi Muhammad ya yi dan kansa annabi Musa ma ya zo ba na tuka ni nafsi ina ga annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. amma a hakan kuma ya ba mu shi alaihi salatu wassalam da haka tsakanin da Allah ba mu na mutum sai godiya Mun gode. manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi yasa shi da kansa yana jinjina mana wannan kisa yana cewa duk baban da masifa ya same shi ko ba na duniya don Allah ya tabbata da ya taɓa sa ba kawai ya shi ya yi haƙuri shi da kansa ya fara mana tarbiyyar kansa duk bai rasu ba duk wani wanda zan ya tabbata da ya taɓa samu na ma ya rasa da duniya wannan kawai ya shi Allahu Akbar. alaihi salatu wassalam annabi Muhammadu Sallallahu alaihi wasallam yawwa shi yasa a cikin bayansa akwai wani hadiminsa da ya yantar ana ce masa sauban wancan mashashen masoyin manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam. wani lokaci in shauki ya kama shi da daga san farfadiya sai an ɗauko shi an kawo shi gaba ɗin sai bai da bashi da kai da hayyacin ya dubi annabi ce ya rasu da rai a duniyar nan durar da na tashi kishiwa ka ba in ba an kawo wuri gaba ba na samun sau tsoro na kai aljanna wallahi duk daɗin aljannan nan in na shiga in na daɗe ban ga mutu wannan farfadiyar wannan ciwo yana yin tsoro kada ya zama muna lahira kuma masauki na daban da naka kana can babban matsayi irin naka ni in na samun mai kenan Allahu Akbar. ina inda matsayi na ke lokaci ko ina za a kai wuri ka ta inda hayyaci na sai ce karka da ba ba kuma ma'awa sallallahu to yan uwa idan dai wanda ya rayu da annabi ya kwana da shi ya tashi da shi ya ci abinci da shi ya zama hakikinsa da cikin gida a kullum yin wa annabi yake ji ina mu da roƙar shi ba kaga kuwa an dole a mana adalci sosai in kun taɓa shi wajen soyayya ga wanda suka ja inda ana koshi ma ba su koshi amma ba su koshi ba sahabbai saboda su riƙe annabi ya ce musu ana awwalu man tashaqqu anil ard ni ne farko wanda ya hura kawo kasa za ta tsage fito idan da sallallahu alaihi wasallam lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu sayyidina bilal dan rabahi alhabashi radiyallahu anhu idan an rubuta kima sunna ko ka dace to ranka da dai da Allah ina so ka mun izini na riga na sai da kai dawa inna la yashra min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi adlahum janna kuma na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk aikin bawa babu kamar jihadi saboda Allah ka mun izini zan koma kasan shafi inda yake jihadi idan da jihadi saboda Allah har koma kan Allah ya samu shahada Abu Bakar ce ayya kai hakuri da muna jin daɗin zama da kai ka ci gaba da wannan kiran sallah yadda annabi ke dace yana jin haka sai ya fushi da kuka yace wallahi ba zan kare wani kiran sallah bayan manzon Allah kai hakuri saboda shi bai san yadda zai karasa ashhadu anna muhammadar rasulullah a ce masa yau annabi ba ya ji daɗin annabi ya rayu yan uwa ya ce kai hakuri bilal ya ce
ya Allah zan tabbai ka ranka ne ina ce ka yanzu da saboda Allah ne wanda ka sani a makka yace kwarai kuwa yace don Allah ka bani da wanda ka ce da ni shi kana abokan ya bar shi ne sai na abokan ya rasu ba shekara biyu da ta Umaru ya hau to zamanin Abubakar din ma Bilal yana sha ya taɓa yin mafarki na manzon a nan da ce habar Bilal wanda wace iri yare yake ba ce ba za ka muka ziyarce ni ba za ka muka ziyarce ni ba da gari yawa sai haɗa kayan sai ba da wasu yi mutu da ya zo mai gidan kowa ba kai tsaye ce masallaci ya je shabbakin manzon Allah ya shiga kan kabari lokacin za ka shiga har cikin ziyara ya goga kumatunsa a kan kabarin manzon Allah yana kuka sai ga Hassan da Hussein suka zo suna zuwa suka ce yawa Bilal yawa suna ƙananan shekaru lokacin wannan shekara ta zo wannan bakwai sai ga tsakanin ko shekara ɗaya yawa Bilal yawa da zo kuma da kiran sallah ka zo kuma da kiran sallah da ke zamanin manzon Allah kai to saboda girman su ba lokacin sallah bane sai ya hawo yana hawa ya kama kunni da ya ce Allahu Akbar gaba ɗaya madina gaba ɗaya sai aka tsaya cak aka gina da so da murya ce rabonsu da su ji ta tun annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi cik saboda ba san yaro an sarrafa su ji tun annabi su ba ƙara da duniya ba ya da ya ce ashhadu an la ilaha illa Allah jama'a suka fito a guje daga kasuwa daga gida mata na tsallakowa jama'a ku zo Allah ya tashi manzon Allah Allahu Akbar ashe kaga waɗanda suke kusa shi ma suna jira kowane sakan ne Allah zai tashi shi don Allah ka duba mu suna ba guje da ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah kafa ɗaya wanda ake da sanar da bakari aka yi ta sabta kuka shi yana kuka a kuma suna da an gani da bai zama mai ne da dalilin kuka shi yana kuka su suna kuka Allah ƙara lafiya kuka aka ƙoshi sannan aka tafi shi da yawa zai ba da labari jama'a don Allah ka dubi tafasa da soyayya da umar da zama khalifa shekarar da ya je sha ana ji da ana ji yan uwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zamanin sai ta bude zama khalifa da ya je sha yana sarki musulmi ana ji yan uwa sai sa wannan cire irin ta suka sa da can a kasan tana nan a kasan kujerun masu da ya je sha mutum ba da rana sai ya bude masallacin Baitul Maqdis saboda da abubuwan da shi ne kwamandan yayi da suka je sha suka kewaye garin Yahudawa ne Kudus lokacin su suke wuri da suka kewaye garin aka yi kwanaki ba su iya bude suka ci garin ba su kuma Yahudawa ba su mika gari ba wanda yin abinci suna kada su akwai da wanda da yau da abinci suna kada ta cikin gari sai wani dattijan cikin Yahudawa babban malamin su sai ya hawa wata katanga ce don Allah jama'a karkuwa da ku na tabbata al'attaura alƙawarin da aka mana yanzu ne lokacin ku da dare amma ku nuna mun shugaban kuwa ne suka na sa abubuwa ya ce ba kai bane ya sunan ka abubuwa da ya kamar nika ya ce ba kai bane ku kira sarkin ku musulmi umaru sarkin musulmi in ya zo shi ne mun san duk duniya nan sun ji mun wala ba mu yi shi da ku kira mana shi in ya zo shi ne sai mu fashi makullan gari cikin zaman lafiya
aka aika Umar ya hau ya zo Sham da ya zo bayahudan na laikowa ya gaji da wallahi kai tsawonka da komai da sunan da kai ne aka ce za ka ci gari shi ma da yahudawa yadda za ka yi cikin duniyar nan sojoji mu ne ba za mu iya da kai ba aka ba shi makulli ya buɗe gari aka buɗe masa gari ya shigo masallacin radiyallahu ta'ala ya waye wani mutum inda ya san na ita ta masa masjidin Umar ana ji? sai sahabbai suka ce masa ka roƙa mana Bilal ya mana kira sallah mana kuma aka ɗauki Bilal da kire yadda ya hau ga kira sallah sahabban da suka rayu da manzon Allah suka rika shafa kuka ba ma wanda ya kai Umar kuka ya ci kake musu da falla ana ji? sai ayyuna alaikum salam sai ya ce da jirgin ta'ala Umar ya ce a Bilal ta ce wannan kira sallah ne to wannan ya nuna gare ya nuna mana wato sahabban da suka rayu da manzara sallallahu alaihi wasallam su ma haka suke shauki to kaga mun wanda ke mu da babban shi kuma a haka din annabi wata rana na gida mu ce inni ashaqu ila ikhwani ina shauƙin yan uwana suka ce alasna ikhwana ka ya rasulullah ashe ba mu yawo ce ban antum ashabi ku sahabbai na yan uwana suna nan gaba za su zo saboda tsananin so na kowanne su zai so ya rasa komai a duniya ne zai sa mai gani so ɗaya a kaga in zo lokaci saboda ka duba maulan shekar islam Ibrahim Kaula yana faɗi a cewa yana cewa muradi ya kaunar Mustafa ainu ainu fa illa fa mawti fi shauqan rusul ولولا التزاز في الجنان بدونه لما حننا والقلب كل وصل وليت رسول الله كان مسعرا نارا خالدا كل مسعى وليت يكسر الليل فوقه وليت يكسر به التي كذابه yana cewa ni dai buri na in ga Allah ya narkar da ni a saman sallallahu alaihi wasallam billahi la ilaha illa huwa gara na mutu da rayuwa na ba su da gara lafiya yace ba dan wannan tizazun fil jinani biduni ba dan a aljanna akwai jin daɗin hasken manzon Allah da ya sallallahu alaihi wasallam wallahi duk mai hankali da ma hannana hawal kulli da nawar kulli fi basar duk mai hankali ne gaskiya sai so shiga aljanna dan ne don Qur'ani ce la yastawi ashabun nari wa ashabul jannah ashabul jannah humul faizun ya kai har abada ya mutu da aljanna ba su ya kan da su ne masu rawa su yi aljanna wani aljanna ba ta faru dan haka sai ya zama wato ya nuna mene ya nuna cewa mai hankali ne sun shiga aljanna saboda sabon farko amma ba su sun dawo ba matukan ba a tabe sosai sai ce da a ce ina can wani waje annabi yana can wani waje to gara a kawo wani inda annabi ko wuta zai hura ya kona ni ya fi mu a ce yana waje da ban shi na waje da gara lafiya sallallahu wani da kuma kana musakkira ibrahim naran khalidan kullu basir to kaga waɗanda suka rayu da shi suna gaya mana su maulana shehi Allah ta'ala lokacin da shehu da kullum an yi je madina ziyara zuwa sa farko an ce da ya je larabawan nan masu kore jama'a haram shehu masu kore wannan suna hankali jama'a
kowa ya zo na kuka yana da assalamu alaikum ya rasulullah assalamu alaikum ya khairu billah assalamu alaikum ana ji na'am Na'am shi. shehu da ya so karaji ya faɗi su ma Akbar. masu kewa haram a hakan yanzu suka fashe da kuka ba sai shirki ne ba masarar mukiran ne suka fashe da kuka Allahu akbar sai su maka sun tafi yau sun sha duka sallallahu alaihi wasallam daga wurin kuma sai asibiti wanda yana nuna maka wato irin san da yake wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke ga lokacin da aka yi tafiyar Harrani ke cewa wai ziyarar manzon Allah salasan da niyyar ziyara sama da niyyar ziyarar masallaci ba ana ji da kyau na'am in ji shi yake haramun sai dai ka je da niyyar ziyarar masallaci sannan shigo ka zance shi malamai suka ce dan tarbiyya idan ka san wannan karatu ya ce hadisi ne da yake cewa la tushaddu rihali illa ila salasati masajid al-masjid al-haram wa masjid hadha wal masjid al-aqsa ba inda ake daure kaya da niyyar zuwa ziyara sai masallaci ya garo masallacin harayin makka da wannan masallaci na wani jiwon zara suna sannan da masallacin kudus wani ya daure da ke kabarinsa ba masallaci ya yi sama za ta ce ba a daure kayan yin ziyara sai ku duk wanda ya daure kayan yin ziyara wanda ba hukun na bayani ko da kawai manzo Allah ya kusa shi ba da wanda ke daure rabi amma ko da kushe Ibrahim kawai na kusa yayi na ba rabi ya masa ba tashi ta kadas amma ba ta kano ba Shehu. dan da gida Shehu. ko ina ba sai kofar shabbakin manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam. da ya kwankwasa aka ce wa ke sallama sai ke huwa hibbu masoyin nan ne Gausu, gausu. yes Lagana lafiya. Allahu sai ta'ala aka ce wanne cikin ahbabu inda suna da yawa alfazani busiri ko aja ibrahim Marhabu, marhabu. Lagana lafiya. aka ce da ya zo yin ya ce kan ja a zahirar ziyara ya kawo kowa ba shi ilimin ke ziyara ya zo Lagana lafiya. aka ce ziyarar masallaci koko yadda wake ta masallaci ya zo ziyarar wanda shi ne ya mai da masallaci Shehu, shehu. Lagana Muhammadu. Allahu Akbar. ya zo ziyarar wanda inda ba shi da ba masallaci Allahu Akbar. na zo ziyarar wanda in ba shi da yanzu kama ɗakin gumaka ne don lokacin ba da zuwa Shehu. Lagana lafiya. da ahmada khairin adami da ziyarar ahmad na zo ne ya duka jami'ai wa shakiran kuma na zo ikodo Shehu. a nan ana ji na'am Na'am shehu. sai ya fi tafiya shafi da ya ce wa man kada ya nuhunin madinati za'iran siwahu to ni kan fa inni jitu ahmada zahira duk wanda ya zo madina da zai ziyara masallaci ya sauka lafiya wanda ya zo da zai ni kan annabi ahmad zo Gausu. anan zai ke cewa haba a ɗan tafiya kana ta fafatu kana cewa wai ziyarar masallaci ka manta a hadisi ma cewa yi wa masjidi hasa Lagana lafiya. masallaci na wannan ba na da ba masallaci sa bai da bai fi masallaci a unguwanni da komai ba da bai fi wanda masallaci da muke ci da komai ba ya dai auna baki da tsawon kawai Lagana lafiya. mu kara biki mu kara nan haka ne amma cewa na annabi ne daga ko da laka aka gina shi ya ne ba ko bai ba Na'am. shi na ce na wani masjidin a ala shi kansa masallaci madaukakin ya ɗaukaka ne dan na annabi ba kawai na sauka a ba za a mushi duhu annabi da hannunsa da girma ya gina masallaci ba kawai ya gina ba wa a abu rautar jinani jami'a ya ɗauko dausayi daga aljanna ya shimfiɗa a masallaci ma bai da baiki wa mimbari da wadatun birriyadin janna sallallahu ta'ala alaihi yake tsakanin mimbari na tsakanin gidana
da mimbari na dausayi ne daga cikin dausayin aljanna wa mimbari ala hawa mimbari na kuma yana kan tantin alkausara yan uwa a cikin dukkan bayan Allah ka taɓa wanda in ka zo kowa gidansa ka zo aljanna ka kama fasa shi Allah ba ta yi daga cikin gidansa ne aljanna zuwa ba daga wajen gidan ne zuwa mimbarinsa shi ne aljanna ana gane ba? Ba na yi aljanna da buri kana zuwa kowa gidan ka yi su aljanna zauna kada kuma samu sakiya amma ya buri ka ya wuce aljanna ya kai aljanna ya gazo da aljanna da ci sallallahu alaihi wasallam in kai da to in wajen aljanna cikin ba cikin gidan aljanna ya wuce aljanna wake magana gidan aljanna da gane lafiya gidan aljanna da gane lafiya inda na miji kwanci sama da kasa ba kamar wurin wanda har da ya yadda ya amsa cewa inda annabi ke kwanci sammai bakwai kasai bakwai kursi an arshi bai kai wurin saka baka ala saka baka inda annabi ne a kwanci a wurin ana ji annabi ne a kwanci a wurin alaihi salatu wassalam inda annabi ke kwanci kuma ya yi koyi shi Allah ba a masa mahalli ko da kana nashi ne bai kai ya zama mahallin Allah to duk wanda ba Allah ba kuma annabi da shi da ka inda yake kwanci na baka wurin sama ya tsana duniya da bayar to da koma nashi bai kai annabi kusa da Allah daga inda annabi ke kwanci ya ko ina kusa da Allah al'arshi halitta ne in ko halitta ne bai kai annabi Muhammadu ba shi ne magana mai sauki ne alhaji ba Allah bane halittar Allah ne in ko ya amsa su ma halitta ƙasa yake annabi Muhammadu da gane yana wani mawaƙi yana cewa wai annabi Muhammadu takalmin ka ya rubuwa aka yi manta nake cewa yan uwa a'a bari ba ku ji takalma ba ana ji bari ku ji takalman manzon Allah takalman manzon Allah kan ku ɗauka wai Allah ya sa mala'iku su da ɗinka mara ko daga sama ake sai su kasuwa yake da kowa ake sayan takalma ta yi ma in ya juya ya ajiye ba wannan ba wancan yake so ya fasa wannan da gane lafiya amma da ya ɗauka suka zama takalman su to wani mutum ba na kasuwa ba ne na annabi ne Allah gane lafiya Allahu akbar yawwa ya Allah ku biyo ni mu raka takalman ku biyo ni mu raka mu da gudu a daren 27 ga watan Rajab annabta na da shekara 12 da wata hudu ne a ranar 27 ga watan Rajab Jibril ala nabiyina Muhammadu alaihi salatu wassalam zo ya samu annabi na bacci annabi Musa ma ba sama aka kira shi ba dutsen turi sina ne amma sai da aka ɗora mana azumin kwana arba'in wai ya shirya Allah ƙara kusanci amma yau namu annabi yana bacci ba ma yana nabila ba yana bacci kuma da aka zai ba ce a jaddada alwala a yi waɗansu ƙari ibadu ba baccinsa ya fi ibadun yan uwansa annabawa Allahu akbar Allahu akbar aka ɗaga shi aka kawo masa dabba buraka ya jama'a muna jin takalma ba takalma aka kawo dabba nan na'am da gane lafiya wannan buraka inda duk ta hanga take sauki a babuwa ana ji sannan da tsira da ake cikin ɗalibai da sun zama ya je da aka je suka wuce kabarin annabi Musa yana sallah suka wuce annabi Ibrahim da wata su sara suna guda da ya musu biyu suka suna kanana aka wuce aka zo Baitul Maqdis aka tara masa dukkan annabawa aka kawo masa ruwa da giya da nono ya zaɓi nono ya sha ya sha rabi jibril da ka zaɓi giya da kuma ka zo mata
da ka ja ruwa da su ma raka ruwa da biyu shi ma nono da kira ba da ne nono ma da ka shege da dukkan su da damun da nono aka ce Daga lafiya. ana ji na'am aka ce ya gaisa da annaba wannan ne babanka annabi Adam wannan ne dan uwanka annabi wannan yace dukkan su dan uwa ɗan uwa ne kace ko da annabi Adam da annabi Ibrahim da aka zo zan ce za a yi sallah ina jira san baban Adam kuma wani ko zaka ce a ni zan yi sallah Jibrilu shi ke protocol shi ke wani waye da ya sallah ko me za a yi ya gabatar da annabi da shi zai yi sallah sai aka yi sallah a take ana idan da sallah waye ya sauka mana a wurin was'al man arsalna min qablika min rusulina Allahu alaihi wasallam. aj'alna min dunir rahmani alihatan yu'buduna ya sallah yau da kai ta kare da su dukkan annabawan ba su tara juya da tambaye su dukkan su shin na taba ba da izini a bauta wani ko ma ba na jar da zarar Allahu Akbar. ga isa a san sallah ka fi yau da ce uzairu ga annabi yahudawa ku sallah ku shi an nan maka suke maka Ibrahim suke bi gashi na a san sallah ka je sallah tambaye shi Da ƙara lafiya. Kara kusanci. aka hau sama aka jera masa annabawa a saman mai guda bakwai annabi Adam a sama ta daya annabi Isa da ya a sama ta biyu annabi Yusuf a sama ta uku annabi Idris a sama ta hudu annabi Harun a sama ta biyar annabi Musa a sama ta shida annabi Ibrahim a sama ta bakwai annabi Ibrahim ya suka gaisa ya masa addu'a annabi Adam a sama ta daya ne yanki wajen annabawa na annabi Adam shi ne baban mutane ko ya dace ya kai da abin khalqi abin kauni wal akhlaqi farqan wa majida Nabi Muhammad. Allahu ta'ala alaihi wa alihi ya wasallam kai da shi ne asalin dukkan halittar sallallahu alaihi wasallam annabi Isa da annabi ya suna da annabi da ko da ƴaƴan iya da kanwa inna hada sai shi annabi Isa duk da kake shi na mushi yana ba shi ba annabi ya ba a taba ganin ba sa ba ya koma ga kullum cikin kuka yake kullum fuskar abu ciki da wata na sun taba gama da yake da ƴaƴan da kama da wanda ce a kai kullum fuskar ka a ne sai ka ce wata ce mai da rama Allah ya ce kai ko kullum kana fara kamar ka amince Allah bai kama ka ba to sai ya ce to yanzu kan kula mu da wasu Allah ya mana shari'a Allah ya turo mala'ika ya gaya musu cewa ya fi goyon bayan wanda yake sa rai da rahamarsa ana ji na'am to an haɗa su a wurin da saboda kai kai jamana da kai kai jalala ku tashi ku kai da wanda duk ya fi ku jalala da jamana jama'ata wa judan haibatan wa jamala sarata wa asarta min zabadatan wa jamala jawaluka unsu haibatu wa mahabbatu fa anta atabu musulmi kafar sallallahu alaihi wasallam sai da wanda kowa jalala radda jalala Imam Bukhari ya rawaito mana hadisin sayyidina Anas bin Malik da irin jalalar wannan sallallahu ta'ala alaihi Anas ya ce ba a taba da sahabbai cikin su ya duruwa hankali su ya tashi gaba kowa ya nuna daga gadduru usaru wala muhaddin kowa ya nuna daga sai kara dukkan da dukkan jira kuka annabi ya ce musu saluni kowa ma ya tafi an bata masa rai kowa ma ya tafi an bashi wani ya ce aina abin ya ce an kuka shi zai sai wa kuma aka shiru wani abin ya ce an kuka kuza sai ya ce saluni fa wallahi yana cewa فوالله ما في شيء لم أكن أره إلا وقد رأيته في مكاني هذا حتى الجنة والنار ولقد أوحي إلي أنكم تفتنون في القبر كمثل أو كهيئة الدجال يؤتى أحدكم فيقال ماذا لكم بهذا الرجل فأما المؤمن أو المؤمن في القبر هذا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. جاءنا بالبينات والهدى فآمنا به واتبعناه ya ce duk abin da suka kwabai wallahi ba wani abin da da a baya ban gani ba
face Allah yana mushi da zuwa har aljanna da wuta yanzu yace abubuwan wahayi cewa in kun mutu Allah zai jarabe ku a kabari jaraba da tashi hankali kamar na ƙarshen duniya da duniya za a ɗaga ɗayan ku a kabari a nuna masa ni in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yawa da Allah ka gashi tambayar kabarin ba ko sun annabi da zai zo maka sanin yadda annabi za ka bai da yace a nuna masa ni in ji manzon Allah wannan hadisin Bukhari ya rawaito shi ba sai a ce ba dan ba kar a ce me za ka ce kan manzon Allah ba sai ka amsa sai ce me za ka ce kan wannan mutumi yace mu'mini ko me yakini sai ce a wannan kan Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ba to ne sa inda kana san kana ya zo mana da shari'a da bayanan da kuka yi imani kuka yi shi yace munafiki ko kafiri kuma sai ce la aqili sabitu nasa kullu shay'in fakulti ba sai mai imani ta tsara magana sai ba ku sai na yace mu'minin sai a ce masa na salihan ci gaba da bincika da ba musa kai kuki kan kai bacin jiyona sai a ce dubar jawo sai ya ga wutar jahannama tana ci barbar a ce ka ga can da nan da gidanka amma su tun da ka gane manzon Allah asfasa sallallahu alaihi wasallam jama'a cewa an fasa ai ko ba kai da aljanna ba ka bari ba aljanna ko ba aljanna ne ai da ba aljanna ne an fasa shi da kai ai gara ma an fasa yutu dama sai ga aljanna ta warke da shi da su kuma nan sa ka ka gane wai ai ba sallallahu alaihi wasallam shi ba mu da ko kafiri in bai gane ba annabi ce fa yuwassa'ahu fi qabri kan sakina zira sai ya wuce masa kawai gurbin zira sai yace kafiri ko mu da ko sai ya masa jiyona in bai gane annabi ba aljanna za a fara nuna mara ka ga sai ya ce wa kai da da gidanka amma tun da ka kasa gane annabi a fasa shi ko ba su shiga aljanna ko ba a jirgin ba ai da mamu haka ne sai su ga gogon ka ga cin jahannama ta da aka yi sai a ba su kabari har sai haka kai sun shige ni ma hatta ta tafi a gawo sai haka kai sun shige annabi ya ɗaya kusa masu girma haka yawwa dan Allah ya ko ku ga annabi ba ya za ku yi tunda sai ku yi shi ku ga gani ba ana gani wannan to a sama ta biyu muna bin takalma masu Allah ba mun ce da su ya wasu mako takalma muke bi ko an ce takalmi sun fi kwa muna so ku yi takalma su daya haka ne a sama ta daya mun ga ba a cire takalma sama ta biyu ba a cire ba sama ta uku aka ga wuda annabi Yusuf iya shaddar jama'i an ba shi ko shaddar wasu rabin kyau ka ga rabi aka ba shi annabi ya kawo cikakken kyau kenan shi kenan ana ji عليه الصلاة والسلام أنا قلت لكم شو قاعد الإدريس رفعنا مكان عليه تاكل مريض أنا كمان أنا بنت تاكل من الجماعة نعم سبت بيا أدي بحاول سبت شيء أدي موسى أدي يوسف سبت إجازة أكاسا شيء كذا شيء كذا وده يبغى يجوا ما جالس كذا سبت شيء أبغى بجوتوا أبغى نسأل أبغى يفعل جد أكل وقت جهان أولى بيجي أولى أدي محمد sallallahu alaihi wasallam shi ne wanda suke ni ne tun da shanu wani da ba ya yi wata shi har ma zan da yake wata shi akbar bayan annabi Idris yana sama da Allah ce wa fana makana aliyan ko ya tashi da wa fana daga zikiraka ga wanda Allah ya daga sunansa ba makuri bidiyo ba dauki ba duk inda aka masha Allah nan ake cewa kan Muhammad صلى الله عليه وآله وسلم ولما الإله اسم النبي إلى اسمه إذا كان في خمس مؤذن أشهر وشق له من اسمه يغفر له فذو العرش محمود وهذا محمد صلى الله عليه وسلم سيدنا حسان بلا يمش yana cewa Allah ya haɗa sunan Allah da manzansa har a kira sallah da kira sallah sai ya Allah ya fi wannan yanzu ke fi suna annabi kuma daga sunan Allah al-Muhammad aka ce sunan Allah Muhammad a aka ce sunan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to saboda
da biyar annabi Harun annabi Musa na yabo sa waki Harun a sau da Isa yana da fasaha ne ya tashi ya gaida wanda ya fi kowa fasaha alaihi salatu wassalam shi har dabbobi fa suna fahimtar magana saboda fasaha saboda shi da annabi Musa Allah na masa kira ni kalimun lahi da ya gaida wanda ya fi kowa magana da Allah habibul lahi wanda Allah ya yi saboda annabi Musa inda ke kalimun lahi bai kai ba halilu ba daɗin Allah ta da ta ku hadi shi ko kalimun lahi ta ce kai da habibul lahi annabi Ibrahim yana cewa wani dubbi wa bani anna hudal aslam Allah ka tabbata ni ana mota kuma ka annabi ne ko jaro ka sai jaro ta inna ma yi jaro zuwa ko sa'ala ko da kira ku da manufar Allah shi ne tsarkake ka kai da ya yi daga yasu da tsarkakewa da tsafta annabi Ibrahim yana addu'a wala tusini yau mai qasul Allah kaka da zai gana a kiyama sai ku ji Allah ya ce annabi sa yau ba da yusin lahu nabi abadan ya amana haka zaka samu wannan da yawa jama'a ta kar wannan ba da aka saya a kasa suna nan a gaban wannan Allahu alaihi wasallam. ko mu raka takar wannan ko kai ya rasu daya aka wuce sama da bakwai da takar wannan kuma yanzu ba kawai da ni ne tsaye ko zai kamo takar wannan a wuce sama da bakwai an je sidratul muntaha wajen yin tukewa jibril da ya ɗauko tafiya yake a tun daga makka ma ya ja kujera ya sauka ban sana zuwa da tafi a cikin misli hadal makani ya turkul khalilu khalilahu yanzu ba yin nan wani badakin ce bari badakin sa La ƙara lafiya. sai ce ai ni mala'ika ba ni abu mala'iku kwana da wuri ga masa ban taɓa wuce nan ba da zan wuce da kaurin gashi da nan koyi jama'a inda jibrilu ya kasa wucewa da kaurin gashi kuma har maganar da yake da ku bai taɓa wuce wurin ba har yanzu wurin annabi wuce da waɗannan takalma na manzon Allah Allahu alaihi wasallam. da takalman yake har a ƙarshe don Allah takalman nan sun je inda ba komi ba kowa sai Allah don Allah sun je inda kowa da ke mutuwa ba kowa su ke ba Sun je. a ta nan ɓangaren sun fi kowa kowa su fi kowa Sun fi nesa ba kusa ba nesa. komai a ne Muhammadu Sallallahu alaihi wasallam. sallama wannan ya nuna maka ashe shi a nasa shi ba duk mai sai da kaya a Madina ba in yi kwanciyar ya gaji da saidawa annabi ya gaba da mai kauye ya shahara na yaƙi da dokin sa yana da saidawa ba wanda ya kyau annabi ce na wani doki gaji ga zace na siya mutum yana babu daga cewa ya sai aka ba ta kuma kowa na kai doki dan nan ni ma da zai mutu ba wai albarka suke nema ba a'a annabi na son doki Allah ma na son doki Allahu akbar. ya ce dole kowa ma ce na so dole ma ku so mana doki Barka. ana ji da kuwa Na'am. aka yi ta ce dokin nan har aka ƙara kuɗi fiye da yadda aka ne bayan da ba ta kai da gida ka bace ku za ka sai doki baka sai kai ba ka sai wani sai doki a da ta ce a na riga na sai doki dan mu gida ba mu ga cewa za ka sai ya ce a ni ce a kai ku gida za ka sai sai ki dona ki in ka ce mun yi haka da kai ai a dini da kake komai sai da shaida to ina shaida wa'anda ce da lokacin da gashi sai manzo Allah ne a wurin sai ku zai batun misali ya bayyana ce ya zo mai ina wurin kai bara mai kanya ne ina nan ake wani La ƙara lafiya. sai bara da su wuri da ka da san bai sai an da bai jikiya ya ga wani shaida da ni ba shi kuma haka ciki shi yake wasa shi shahidi ne da ya dole su to da ba wani shaida da sai sai to na sai kai shaida mutum shi kenan da aka dace a nasarar da kira ku zai mai da kai ya ba ka da muka yi da sigara ta ya zo ba ina da tare da maka wani a ina nan dai Allahu to akbar. ba kai ba Allah kariya daga can sabbin mana wahayi sai wannan da kike falar da kawai da wani tsohon da zai La ƙara lafiya. shi ya ja ne kamar ai duk da kace yace a kuma sa muka yi
sallallahu alaihi wasallam haka suka yi a nasu kamfani ya ba shi kuɗi ya siyo masa rago ya je kasuwa ya samu ragonni a tarwatsi yana dama da ya ce ya siya wa annabi ba da masu kudi ma albarka mai annabi ragon da annabi sai kuma mana da mana da Allah an su sai muka rago da nan lafiya na har aka tuka kuɗi ana sai sanya ya koma kasuwa sai wuri da ya kawo annabi kuɗi sai ya aka yi ya ta san da gashi an dinka ya kwana sai da sai ma ka ba kuɗi kai ba ainihin tabaraka Allah da nabi da shi kaga wanda yana nuna maka cewa shi annabi komai yake na su Allah masana ne ina ga yan uwa ina son kike na faɗa a masallacin kwanan baya wani sahabi da ya sa a yi rabu ana koka kinnabi shi ba ta kinnabi ne albarka kamar wannan sahabi to dai Allah na san shi kasan Allah na san ko ina sa a samu masa da ma kawo da haƙi da yake duk da Allah na koyi bari ka je na ke da bawa zai dan haizata al-kandi al-khuzai radiyallahu anhu larabawan sham suna can kasar bayan da sahabi suke ɗauke shi daga tuwarsa ya kai su inda ake yadda za ka kai mata ka shan mota ko na da lemo cikin da ke kasa ko yayi haka ne to a wajen ma akwai tasha sai ka je ka danka ba dubu uban tafiya ko shugaban kwatake ka ce da Allah ga iyalinka da ɗanka in an je zango wuri kaza za su ka wuri kaza tun da ba wanda ne ya je nan kasu a kan suka yi tafiya da aka je ta je gari gida da suna zuwa kwakwam sai ma a suka sace su da uwan da ɗan suka zai da su a kasuwa da yake yana da rabo ana jan kwana sai hakimu ɗan hisa ɗan huwaini rabiyar da sai ya siyo shi ma babban sa hadija jibirin huwai dan Allah ka jira inda abin da rubuwa ta sato shi a wani ya mutu a gare su kuma da aka zaton da ba za a so a siro matar manzan Allah ya ci mutum ya yi shafa ya ga yaro saurayi sai ya ce bai kamata da gwaggon su karaba ba bari ya sai ya kawo gwaggon tun daga shi na sai da wani ya sai ya kawo ka ita kuma ita da kawo ita ta ba mana aka ka kai da Allah ya kawo ku yana da kuɗi da zai biya lada ko nan suke jin an taɓa jin daɗin da albarka kai ko na yi na yau da ba su da biyar su ai na yau ba da kai a tafi ba ko ke ɗauka wasu ake kai ake kawo gidan an manzan Allah aka kawo shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana hannun manzan Allah labawa yana yawo a baka wata rana sai ƙanin baba sai ya shiga wannan ba zai yi wace yi ne ya bayan da yake ce bayan da yake a sai ce Muhammad da Abdullahi nawa da wasallam sai ke dole zan je yi da baban ka ko bace ka ya koma shi ne ya zo da baban sai wani samu sai ce ya Muhammad ya sayi da kauri mun so kan dan mu idan Allah ka ba mu san shi kuma ka kirka ba annabi ce bana mu bai da wannan ba suka ce ne suka ce yace yin kunya da zan ba shi da in ya zaɓe ku da shi da shi kyauta ba sai ku amma in ya zaɓe ni ba